Ku da warhaka. Yau zan muku bidiyo ne akan yadda za ka buɗe bandlab. Bayan ka shiga cikin Play Store kai sacin bandlab, ka shigo ta kamar haka. Farko ba za ta kawo ma wannan fuskar ba, za ta kawo ma cewan ka sa email naka. Idan ta kawo ma ka sa email naka, sai ka taɓa wurin inda ka ga hoton logon G kaman Google kenan. Idan ka taɓa, bayan datan ka na buɗe, za ka ga za ta yi ta sacin, za ta yi ta sacin, za ta kawo maka wurin Gmail. Direct da ka shiga wurin Gmail ɗin nan za ta buɗe. Tana buɗewa, direct abin da za ka yi sai ka taɓa alaman kan plus ɗin nan. Za ka iya yin chatting da mutane, za ka iya yin kuma ƙarin wasu kayayyakin mixing a jikinta. Idan ba ka sani ba, idan farkon aiki da ita ke ga, za ka iya danna plus. Idan kuma ba farkon aikinka da ita kenan ba, to za ka iya ƙara kayayyaki a cikin nan kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu dai bari mu shiga cikin abin da ya kawo. Sai ka danna plus ɗin nan kenan. Bayan ka danna plus ɗin nan, zai kawo maka kamar haka. Nan aikin da na fara yi ne da logo na AF autan fada kenan. Sai ka shiga cikin input file. Bayan ka shiga cikin input file, za ta kawo ma wuri kamar haka. Za ta yi ta sacin, ta yi ta sacin. Direct za ta kai ka cikin file manager naka ne, ta ce maka ka ɗauko kiɗa ɗin da za ka yi amfani da shi. To dai ga ta buɗe, ta shigo mana. Sai mu taɓa alaman kan nan. Idan ka taɓa kan nan, za ta ce ka cinka a memory ne ko a waye. To kiɗan da zan yi amfani da shi ne, bari mu shiga mu ɗauko. Bari mu shiga cikin memory card. Bari mu shiga cikin kiɗan majalisi. Bari mu ɗauki kowane, bari mu ɗauki wanga kenan. Kana ɗauka direct zai kawo ka nan. Sai ka jira ya gama sacin ɗin shi kenan. Ma'ana ga inda za ka kalla nan, za ka ga yana reading wurin ga sai ya kai ya cika. Shi ne zai ajiye maka track na kiɗa da za ka yi waƙa ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba kenan. To dai a yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga ya nan ya buɗe muna kiɗa ɗinmu kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Okay. Report. Cancel report. Bari mu ƙara shiga. Yawanci mun samu matsala. To dai ta kusa gama loading. To dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ta kawo, sai ka taɓa alaman kan plus ɗin nan. Idan ka taɓa kan plus ɗin nan, sai ka ɗauko alaman vocal audio. Idan ka ɗauko vocal audio, sai ka taɓa alaman kan nan. Sai ka kunna auto kenan, sai ka zo ka kunna shi kenan. Bayan ka kunna auto, wato tone kenan. Bayan ka kunna shi, sai ka shigo nan gurin kenan, wurin mixing. Nan kayayyakin mixing ne da aka creating. Wanga wanda ni na haɗa ne, dole zai ba logo. Wanga wanda da suka haɗa ne, wa'anda za ka cinka ka ji in akwai kayan mixing da ya maka. In kuma ba wanda ya ma,
direct sai ka shiga plus. Kun ga suna da BL driver, suna da EQ equalizer kenan, suna da filter echo kenan, suna da graphic equalizer, suna da suna da sa'annan akwai studio revive, sa'annan akwai telebar 2A, sa'annan akwai guitar APM, sa'annan akwai guitar cap, sa'annan akwai multi app ga su nan dai pro, akwai multi cap pro, ga su nan dai komi da komi za ka samu a ciki. Idan kana biɗa su noise protection da za ka yi amfani da su, su delay duk ga su nan komi da komi, kayayyakin mixing da kake biɗa dukka ga su nan za ka samu a cikin wurin ga su compounder, ga equalizer nan, compressor kai. In dai kana biɗan compressor ga nan FBK compressor, shi za ka ɗauka, shi kaɗai ne compressor. Ga noise gate wanda idan za ka fara recording ana son ka sa shi domin kada iska ya shiga ma ciki, sai ka gama sai ka cire shi ko ka bar shi. Ga su nan dai kayayyakin da za ka yi edit, ga su nan dai kayayyaki dai ga su nan dai da yawa, ga su nan dai kayayyaki da yawa. To idan za ka fara recording kenan, to ga su nan dai. Kasancewan abu ya tare mani inda za mu taɓa kan recording a waya na, bari in yi rotate ɗin shi, sai in taɓa kan nan, sai in taɓa kan nan zai fara recording. Taka lafiya shugaba, taka lafiya shugaba, labbaika Rasulallah. Allah. To dai ka ji da ka taɓa nan gurin sai fara maka recording. Kasancewan wayata ta samu matsala kenan sai na duba ta. Wayar ta samu matsala kenan. A da na duba.